inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ma'anar wannan aya, karka ce na sani alhalin baka sani ba, karka ce na ji alhalin baka ji ba, karka ce na shaida alhalin baka na akai, karka faɗi kowane irin abu sai kana da ilimi akan sa. Ka auna zancenka kafin ka faɗa, domin da ji da gani da zuciya, abinda ji yake ji, abinda gani ke gani, abinda harshe ke furtawa, da abinda zuciya ke haddacewa mai kyau ko mara kyau, dukkansa abin tambaya ne akan sa ranar tashin kiyama. Ba za ka gushe ba a gaban Allah sai an tambaye ka, ranar da babu wani mai maka kariya duk matsayinka duk girmanka. Ka tuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da Mu'azu bin Jabal, ya dan uwana musulmi, manzon Allah ya ce da Mu'azu bin Jabal, kuffa alaika haza, ka kiyayi wannan. Ya fito da harshe ya nuna masa. Mu'azu bin Jabal ya ce, haba manzon Allah, yanzu zance ma da muke na yau da gobe sai an kama mu da shi, an yi mana hisabi akan sa ranar tashin kiyama, ai na dauka sai aiki. Sai manzon Allah ce, sakilatka ummuk, ashe baka da fahimta, ashe har yanzu kana ƙasa cikin fahimta. Yau tsammanin ka ana ɗaukan mutane a jefa su a cikin wuta, goshin su ya fara zuwa ko karan hancin su ya fara ƙonuwa da wuta, in ba dan abin da harsunan su ke girbawa ba. Ai idan ka ga an yi wurgi da mutum cikin wutar jahannama, ya je da karan hanci, to sakamakon wata mummunar kalma ne da ya a gidan duniya. Abinda manzon Allah ya faɗa Mu'azu bin Jabal kenan, kuma abinda manzon Allah ke nufin isar da shi ga kowane dan uwa musulmi. Ya ubangiji ka kare mu daga munin harsunan mu, ka kare mu daga munin furcin mu, ka kare mu daga sharrin harsunan mu, ka ba mu ikon furta gaskiya da adalci. Ya ubangiji ka hana mu faɗar ƙarya ko zalunci, ka ba mu ikon faɗan daidai. Ya ubangiji sa harsan mu ya sarkafe lokacin da za mu faɗi kalma wadda take ba da daidai ba, ka ba mu ikon kyautata ladabi gare ka. Ya ubangiji kar ka sa mu cikin masu nuna mummunan ladabi gare ka, ko munan ladabi ga manzon Allah, ko